Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na mai albarka na YouTube domin masu koyo, YouTube for creators. Insha Allahu a wannan bidiyo namu na darasi na farko za mu nuna muku yadda za ka yi ka mallaki Gmail account mai tsafta. Gmail account mai tsafta. Ba wai normal Gmail random yadda ake buɗe Gmail kawai ka je ka shiga manhajar YouTube ka buɗe Gmail kawai ka ce za ka zo ka buɗe channel da shi ba. Ba haka ake buɗe Gmail ɗin da ake buɗe channel da shi ba. Insha Allahu a wannan bidiyon idan ka biyo mu har zuwa ƙarshe za mu nuna ma yadda za ka yi ka mallaki Gmail account mai tsafta wanda za ka buɗe channels da shi. Abu biyu da ya kamata ku sani, YouTube ya fi so a ringa amfani da browser ta Google Chrome a ɓangaren yin amfani da tasha ba normal application na YouTube ba. Ya kamata ku san wannan. Idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna min subscribe da alaman ƙararrawa ta yadda daga na ɗora sababbin videos ɗina za a sanar da kai. Mu je cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ka mallaki Gmail account wadda za ka buɗe channels da shi mai tsafta. Na gode, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa cikin browser mu wacce da ita za mu rinka amfani a wannan tutorial ɗin namu, wadda ita ce browser da YouTube kenan suke so ka rinka amfani da ita a wayar Android. Wannan ita ce browser Google Chrome da ita za mu yi amfani wajen buɗe tsaftataccen Gmail wanda za mu buɗe channel da shi. Za mu yi clicking akan browser mu za ta buɗe. Bayan ta buɗe za ta ba mu fuska kamar haka. Daga saman nan gurin gashi nan za ka ga hoto. Daga saman nan za ka ga hoto, za ka danna akan hoton. Bayan ka danna za ta kawo ma shi gashi nan gurin, za ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi za ta fito ma da duk wasu Gmail da suke kan wayanka idan kana da Gmail kenan. Idan ma baka da su dai, in baka da shi dama ba yadda za a yi ma a ce kana amfani da YouTube baka da wani Gmail ɗin a kai. To za ta nuno maka iya Gmail ɗin da kake wannan ɗin kenan. Da ƙasa za ka ga nan an rubuta add account to device. Sai ka danna akan adding account to device, zai tafi search kenan. Bayan ya tafi search zai nuno ma inda zaka saka security wayanka. Wannan security wayanka zaka sa ba wani security ba. In fingerprint ne zaka cire da fingerprint, in pattern ne zaka cire da pattern. Direct zamu cire shi da fingerprint, zai tafi searching kenan. Bayan ya tafi searching zai ba mu fuska kamar haka. Idan wani account ɗin ne za mu dawo da shi, daga saman nan shine za mu sa number wayar mu ko kuma wannan email ɗin da muke buƙatar dawowa da shi. To mu so muke mu ƙirƙiri wani sabon email ɗin wanda za mu yi amfani da shi tsaftatacce wajen buɗe YouTube channel kenan. Da ƙasan nan gashi nan inda aka rubuta create, za ka danna akan create. Bayan ka danna akan create gashi nan za ka ga for myself da kuma to manage my business. Za ka danna akan to manage my business. Direct zai tafi zai nuno ma inda za ka sa suna. Misali mu za mu sa Abdul, sai mu zo ƙasa nan last name kenan na ƙasa sai ka sa last name ɗinka. Misali za mu sa Ali. Bayan mun sa Ali ga button kenan inda aka rubuta next, za mu danna akan next. Bayan mun danna akan next gashi nan za ku ga month, day, year, to wannan shekarar haihuwarka kenan za ka saka a gurin. Misali za mu sa 2000. Za mu zo nan kuma month mu sa March, za mu sa rana 5 kenan ga watan March kenan, 5 ga watan March. Da ƙasa gashi nan za ku ga inda aka rubuta gender, za ka je ka zaɓi jinsinka mace ne ko namiji. Idan kai namiji ne gashi nan male, in mace ne female. Za ka danna akan male kenan, gashi nan za mu danna mu akan male. Bayan mun danna akan male da ƙasan nan ga gurin da aka button na next, za mu ƙara danna kan next. Bayan mun danna gashi nan za ku ga ya nuna username. To wani lokacin suna iya baka username sai ka zaɓa kawai sai ka wuce, amma yanzu kun ga sun nuna mana sai dai mu create na username da kanmu. Misali za mu sa Abdul Ali 3232. Misali wannan shine username ɗin da muke buƙata wannan Gmail ɗin namu ya kasance da shi, don ba a sa space a username. Ba sai ka sa space ba, shine usernames ɗinka zai hau. Idan kuma wani ya amfani da wannan usernames ɗin naka, to za ka ƙara retry ka ƙara gwada wani kenan. Daga nan ƙasa za mu ƙara danna next sai mu wuce. Gashi nan za ku ga ya wuce, zai nuno kai creating na strong password.
Mafi akasari wani lokaci wasu mutanen suna yin creating na password wanda zaka ga wai mutum sai ya sa number wayansa a password ko kuma mutum ya sa iya sunansa. Maganar gaskiya wannan hatsari ne, yana da hatsari sosai sabida account wannan password ne wanda ya kasance ba strong ba. Duk a lokacin da aka ce ma kai creating na password ga nan za ku ga su rubuta create password with mix of letters and numbers da kuma symbols. To shine za ka yi creating na strong password. Misali za mu ce Ali, bayan mu rubuta Ali kun ga wannan kenan ya kasance letters ne, za mu zo sai mu rubuta 23. Bayan mu rubuta 23 din nan sai mu zo kuma mu saka symbol, sai mu saka misali mu saka hash ma, za mu iya saka hash ko kuma mu haɗa dai ma duka biyu mu saka haka. To daga nan ƙasa za mu zo mu danna button na next, sai mu danna akan button ɗin. To za ku ga password ɗinka dole sai ya kai character guda 8, dole sai ya kai harfa guda 8 tukunna. To misali za mu rubuta Abdul sai mu rubuta 323 sai mu danna percentage kenan. Misali shine za mu creating da strong password. Daga nan ƙasa sai mu danna akan next. To za ku ga yanzu password ɗinmu ya riga ya hau kai kenan, ya riga ya hau kai. Zai baka fuska kamar haka, sai ka zo da ƙasan nan gurin ga inda aka rubuta yes I am, sai ka danna a kai. Bayan ka danna a kai gashi nan za ku ga yanzu wannan ɗinmu Gmails ɗinmu ya buɗe kenan, sai ka ƙara dannawa akan next. Bayan ka danna akan next zai buɗe ma fuska kamar haka, sai ka ƙara dannawa akan I agree. Muna ɗan network. Gashi nan yanzu za ku ga gashi nan Ali, gashi nan za ku ga yanzu account ɗin ya buɗe. Gashi nan gurin shine Abdul Ali 3232 kenan @gmail.com. Gashi nan za mu zo sai mu shiga Google account. Bayan mun shiga Google account, wannan Abdul Ali ɗin za ku ga cewa ba mu sa mai phone number ba, babu phone number kenan. To za mu zo gashi nan personal and information, sai mu saka mai wannan phone number kenan. Gashi nan za ku ga in kuka shigo nan gurin, gashi nan za ku ga wannan shine name, wannan shine kwanan watan haihuwa, wannan shine gender. To ga email ɗin. To nan kuma gashi nan sai mu zo mu adding na phone number namu wanda muke so mu amfani da shi akan wannan Gmail ɗin. Bayan mun zo nan gurin gashi nan za ku ga inda aka rubuta add now, sai ka danna a kai don ka sa phone number ka wanda za ka yi amfani da shi. Bayan ka zo nan gurin zai tambaye ka kenan ka saka password ɗin da yake akan wannan Gmail ɗin. Misali mun sa Abdul, mi showing na password Abdul, muka sa 323 sai muka sa percentage kenan saboda shine symbols ɗin, sai muka sa percentage. To sai mu danna akan next. Gashi nan yanzu za ku ga ya dawo kenan. Za mu ƙara danna akan add number. Yawwa. To bayan ya dawo gashi nan za ku ga ya nuna, gashi nan za ku ga enter your number. Nan gurin za ka zo a duk ƙasar da kake za ka zaɓi ƙasa kenan, amma mu ya kawo mana da mafi akasari yana kawo a ƙasar da mutum yake. To kawai direct za mu je ne mu ɗora phone number mu, za mu koma sai mu zo mu saka number da muke so mu buɗe wannan Gmail ɗin a kanta. Sai mu danna gashi nan button inda aka danna next, sai mu danna akan next. Gashi nan da ƙasa za ku ga an sa get the code, za ka karɓi OTP kenan na wannan verify na wannan number, sai ka danna a kai. Bayan ka danna direct za su turo ma da wannan OTP ɗin na wannan number. Za mu jira su turo mana.
direct za ku ji yanzu sun turo mana wannan OTP ɗin. Gashi nan kawai za mu danna akan kwafi sai mu kwafo wannan OTP ɗin mu je mu saka a gurin. Gashi nan za mu zo mu yi pasting nashi. Bayan mun yi pasting nashi daga ƙasa nan gurin ga inda aka rubuta verifying kenan, gashi nan sai mu danna a kai. Gashi nan suna nuna mana kamar bai daidai ba. Bara mu ɗan ƙara goge nan ɗin sai mu ƙara sa ta. Yawwa, direct yanzu za ku ga cewa verifying ɗin number mu yayi. To wannan ita ce hanya da za ka bi ka buɗe Gmail account mai tsafta wanda za ka yi amfani da shi akan YouTube kenan, wanda za ka buɗe YouTube channel da shi. Insha Allahu a darasin mu na gaba za mu nuna yadda za ka yi ka buɗe YouTube ɗin kansa. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ku, domin su ma 'yan uwa su gani su amfana, domin danna mana like shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen cewa zahiri ana jin daɗin aikin mu kuma ana bibiyan mu. Mun gode.